Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai a kuke ayyuka. A yau ina son nuna muku yadda za ka yi amfani ka zo ka gyara kamar gida ne za ka gina shi a cikin gari, ka yi creating city, ka yi creating asibiti, ka yi creating gida yadda dai za ku cika burin ku, musamman civil engineering, building engineers, duk dai yawanci is the same thing. To za ku yi amfani da wannan abu yadda za ku taimaki kanku ku cimma burinku, insha Allah za ku ji daɗin shi. Da farko ku danna mana subscribe a channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. In kun danna sanan ne za ku iya samun sababbin bidiyon mu da muka sake. Da farko sai kana da application mai suna Assemble VR. Wannan Assemble VR na fudu na gefen haguna, Assemble VR. In kun danna shi mai alamar A, kuna dannawa zai shigo da ku ciki. Idan ma baka da wannan application za ka iya zuwa kai downloading nashi. Gashi nan ya nuna Assemble R. Gashi nan yana collecting creativities. To kun ga anan ya kawo ka wurin ne. Anan zai kawo ka home, yadda akwai mutane da dama wanda suke da application ɗin za su je sa sunayensu da komai. In kun ga wa'annan su ma dai sun je sun yi creating ne da dai sauransu. To sai ka danna wannan alama mai kaman AR book, ko ka danna wannan alama mai kaman plus. Idan ka danna shi zai kawo ka gashi nan ga simple editor, ga basic classic editor. To a cikin nan ga kuma nan a ƙasa select a temple. Me kake so a ɓangaren me kake so ka yi? Kana son ka ƙera mota ne ko animal ko kuma gidaje ko kuma robot da dai human template. In kuma baka so, kawai kana so ka je direct ne yadda za ka yi blank wurin, sai ka danna blank template. Sai ka ɗan saurara mishi. Yawwa, idan ya gama zai kawo ka inda za ka je ka fara ayyukanka kenan. Sai ka ɗan saurara mishi. To da ke dai an ɗan samu matsalan network ne, wani lokaci sai da network mai ƙarfi ko kuma wani network da haka dole zai ɗan yi amfani da shi. To a nan ne yana loading asset, kayayyakinka da komai da project da za ka yi yanzu haka. To a nan ya kawo ka wuri ne empty, gashi nan za ka rika amfani da hannunka kana jujja da komai, wurin za ka ga yana round. To abin da za ka yi a farkon kana so ka fara aiki, in ma gida kake so ka fara, to a cikin wannan icon naka na gefen dama ga abin da ya nuno, za ga akwai blocks da wawaye. To ga alaman digo guda uku, digo ɗaya, digo guda uku, sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai kawo ka ga abubuwan da zai kawo maka su a ƙasa a jere, za ka jajja su. To me kake so ka yi? In kana so ka gina kaman gida ne, in kuma a'a kana so ka kera robot ne, in kuma a'a kana so kayan furnitures ne da waye da sauransu. To ka gane ya kawo min tsarin abubuwan na gida da waye. To a nan in ba na son yin creating gida, ina son creating gini kamar asibiti. In na taɓa building, ga building za ka gani zai kawo ka ga gine-gine a nan. To abin yana amfani da data ne gaskiya. A nan in ya kawo ka sai ka saurara, sai ka zaɓi iya abin da kake so, ginin da kake so ka yi amfani da shi. To sai na zaɓi wannan. To zan ɗan ba shi time ne, zai downloading ginin da na zaɓa.
sai in ɗan saurara mishi. Kun ga gashi yana downloading na ginin. To yanzu ya gama. Sai in dawo wurin ɗigo guda uku, alamun ɗigo guda uku da na danna a farko. In na danna zai dawo da ni nan. To zan riƙa amfani da hannuna ina jajja. To misali in ginin zan fara, sai in fara shi kawai taɓa wuri za ka yi. In ka taɓa haka ga gini ya fara kawo maka shi, sai ka riƙa zoomin da hannunka kana jajja. Sai ka zo ka ƙara ɗora ɗayan ginin akan ɗaya, ka ɗora, kaga ginin a haka har ginin ka zai yi tsayi sosai. To in kana so za ka iya gina gari guda. To anan farko sai ka ƙara again. Na ƙara tsayin shi. To ina son ƙara ɗaya a gefen shi, sai in ƙara gashi na ƙara. Kun ga ya ƙara bani wani alama mai kyau haka, ya mun design mai kyau. Sai in dawo. To in ina son ƙara yi a layin shi, in na ƙara, kun gani yana sake bani design ne mai kyau. Kun gani ya bani wasu shape guda uku masu kyau. To anan in ka yi shi haka, in kana so ka ɗauko kamar mota ne, sai ka ƙara danna alamar ɗigo guda ukun nan. Idan ka danna ga nan cars, sai ka zaɓi in ambulance kake so ka ɗauka, gashi nan sai ka taɓa ambulance. Sai kawai ka dawo kan ɗigo uku again. In ka danna ɗigo uku ya dawo da kai. To abinda za ka yi shine sai kana amfani da hannunka dai sosai. To anan ne sai ka samu ka jera ambulance naka kamar asibiti zai zamana. Kar ku manta taɓawa kawai za ka yi. Kun ga? Kun ga ambulance na ina jera su a jikin asibiti. Gasu nan. Gashi nan dai ya zama na asibitin akwai ambulance da yawa. To kun ga gasu nan komai kawai da hannunka za ka riƙa amfani. Kun ga ambulance nawa na jera. To in ina son wani gini again, sai in dawo building nawa. In na danna building, zan sake ɗaura wani gini. To sai in ɗau wannan zai mun downloading. Sai in ɗan saurara mishi yayi downloading. To kun ga shikenan ya gama. Sai in dawo ɗigo uku again. Sai in ƙara taɓawa nan. Kun gani ina jera shi ne, ina jera shi. Kun gani ya bani gini mai kyau again. Kun gani. To haka ina son ƙara tsayinsa, ƙara ɗaura ma akan wannan da na yi ɗazu. Kun ga gashi nan zai baka abu mai kyau. Haka zalika in ma kwalta ne duk za ka iya yi da sauransu a nan. To nan ne za ku iya har ku yi gari ku yi komai insha Allah. Mun gode. Da Allah ku samu ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa a wannan channel namu mai albarka. Sai anjima.